kun ga dai da kaddara ta kasance da mu. Yadda kaddara ta yi da ku ko kuma yadda kuka yi da mu yayi dan kwambo. Wai babu kuɗi sai kwarangwal. To ko laboratory ce ba sai mun ga zahiri ba. Kin taba ganin tsiran mutum an tsire shi ya ragargaje? Kai dan kwambo duk tsohon da bai ji kunyar hawa jaki ba jaki ba zai ji kunyar ka da shi. Ai kaga jakin ya ka da kai ai. Yan wahala yan rainin hankali. Me zazzabi daban mai shan magani daban? Hajiya Azima yau kuma ke ce haka a kaba ina Hajiya ta ni din. Ai Alhaji ba karamin da can mata yi ba. Ni fara wannan ga Alhaji cikin fara a irin wannan hana mata lokaci. Irin ta calle man nan ta samu wallahi ta tallafi nan din Alhaji. Ka san irin jariri ya samu budin boti din na an bai. Kai taska. To sai Azima sai kuma aka zo mana bikin ne? Wallahi ki shirya kin taro babban match a cikin gidan nan Junaidiya. Ni ban ma san wani irin toshewar basira ya same ki ba Hauwa. Kamar ya toshewar basira. Mijin arziki zai miki kishiya zai kawo miki farfela ga kaya a hannun ta Hajiya. Kin zo kina ta rashin mutunci kina ta ihu. Zole! Wallahi ban yarda da wannan ba. Tunda ya fita ya dawo Shi wa kinan. Burema. Kwana sai yana waya da sadahiri mai gwal. Ƙarya yake yi munafiki ne kuma makareci ne bata mana lokaci. Yanzu kai na Allah kai ne zaka kalle ni ka ce min wai ina so in bata muku lokaci. Ba ni hanya umuki ko in bige ki wallahi. Ki rungume ni a matsayin mominki, matar mahaifinki. Dukiya dai sai dai ki ganta da idanki amma ba za ki taba samu. Yarinya dai na faɗin haka. Abin da ke cikin account ɗin ina jin koke da aka haifa a gidan nan ma baki da shi. Bazuka. Ya dan kuma ku duba mu tashin hankali da zai Wannan bal din mu ne. Ta ila Allah babu. Ko da hannufa. Za ki muda ko sai na mace sai na karye ki. Ina gwal. Ni na san wani gwal. Ka san wace irin fura ce yau na dama maka? Wallahi sai kin faɗa wani. Sunanta basarakiyar fura. Hani. Wace fura ce ko basarakiyar fura? Hani da ɗaumun da ɗaumun. Ke dan Allah da kada dubu abu da